A gaskiya in dai baka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe ba gaskiya zaka iya rasa token ɗinka na MainFi ko kuma ce zaka iya rasa MainFi ɗinka ranar da za a yi listening ka zama baka da komi ka tashi a zero. Ba wai ina nufin in ba kalli wannan bidiyon from A to Z ba, ina nufin idan dai baka san da wannan update ɗin ba kuma in dai har baka sani ba kuma ka tsaya ka kalli wannan bidiyon ba gaskiya zaka iya rasa wannan MainFi ɗin naka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan wa'innan abubuwan da suke ko kuma ce muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya sani a cikin MainFi da kuma abubuwan da ya kamata ya lura da su kafin a yi listening, duba da listening sauran kwana 4 ya rage wanda ya kamata a ce mun tsaya mun kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin na tabbata da insha Allah zai amfane mu kuma zai amfani abokanmu da 'yan uwa da sauransu. So a don haka ya kamata a ce in dai ka ci karo da wannan bidiyon ka yi subscribing sannan ka yi liking kuma ka yi sharing ka tura ma 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. So abin da za ka yi shine bayan ka shigo cikin MainFi ɗinka kamar haka da farko yakan nuna maka wannan daily check-in ɗin nan. Wato wannan daily check-in on ɗin nan abin da yake nufi shine idan ka sa musu 0.2 ton kana na daily check-in in kai daily check-in na 0.2 ton za su baka plus 25 million na coins sannan za su baka plus 500 wato 0.2 ton wanda at least bai fi 3,000 ba. So wanda suke bukata zan sa musu number wanda suke bukata su siya duk ba da yanzu ma ban da ton ɗin amma in dai na ga mutane sun fara magana insha Allah zan yi recharge. Abin da ya kamata ka yi shine daga nan za ka taɓa cancel. Bayan ka taɓa cancel za ka shigo cikin MainFi ɗinka kamar akwai important update da ya kamata mu sani. Bari mu fara da wa'innan abubuwan. Yawancin mu bamu san menene amfanin wa'innan ba, bamu san me suke nufi ba. Wannan campaign ne da za su yi da Binance. Sannan wannan kuma suna magana ne akan wannan Lamborghini ɗin suna magana ne akan wani kamar zan ci gasa ne za su yi. Bari mu clicking akan shi za ku ga abin da suke nufi. Wanda yawancin ma bai kamata mu yi focusing akan wannan ba. Win real Lamborghini in traders in Dubai. Wannan gaskiya bai shafi mu ba wanda kuma get access ɗin shi ɗan yi wahala wanda suke magana kenan dan ba ƙaramin gasa ba ne. So daga sama nan za mu yi cancel ɗin shi za mu shigo premium users. Ga wanda suke amfani da premium wannan dama ce gare su wanda za su iya zuwa su yi amfani da nan get access maybe premium. Idan kana da amfani da premium shi ma wannan dama za ka iya amfani da shi ga masu aiki da premium kenan. Idan muka zo ta ɓangaren shi kuma wannan wurin ɓangaren Binance ne za mu yi clicking akan shi. Akwai abin da suka ce za su yi MainFi Binance campaign, za su yi campaign da Binance ne in hawk price we trusted this statement da sauransu wannan suna magana akan campaign da za su yi da Binance. Abu na uku kuma wanda ya kamata a ce kun sani kuma an ce abu na hudu shine wannan daily spin ɗin nan wanda ya kamata a ce mutanen mu suna yin shi ba sa yin shi. Yana da matuƙar amfani wanda shine zai sa ka tara MainFi da yawa. Duk wanda kuka ga ya tara MainFi da yawa to ta hanyar wannan spin ɗin ya tara shi. Wanda yadda ake wannan spin ɗin idan kana so ka ringa samun spin ɗin da yawa kamar yadda ka gani yanzu ina da 50 spin. In kana so ka ringa samun wannan spin ɗin da yawa ka ringa on chain transaction ko kuma ka ringa shiga MainFi at least 2 days a so biyu a rana ko so uku a rana. So in dai kana shiga so biyu so uku a rana gaskiya za ka ringa samun wannan spin ɗin kyauta daga MainFi. So idan za ka yi wannan spin ɗin za ka clicking akan nan times ɗin nan ka kai shi times 5 like this haka sai ka taɓa wannan spin ɗin. Idan ka riƙe shi haka zai ringa yi automatic da kanshi. In ka riƙe sai ka saki zai ringa yi automatically zai ta ba kun gani zai ta bani plus yana ƙara min coins za ga coins na ƙaruwa sannan kuma zai ringa ƙara min spin sannan kuma wani bi ma har ya ringa buge min wannan boss ɗin da ake buƙata mutum ya buge shi. So wannan shine idan baka taɓa mana subscribe ba kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo. So idan muka fito ta nan kuma ta ɓangaren baya in muka shigo important update ko kuma ce abin da ya sa mana wannan bidiyon lastly shine wannan abin idan ka shigo MainFi ɗinka akwai dot ƙwara uku daga sama. Idan kai clicking ɗin wannan dot ɗin ƙwara uku zai baka option sai ka shigo settings. So ina ce muku kaman sanadiyan wannan abun ne ma sa ne wannan bidiyon dan wannan shine important update ɗin da ya kamata a ce mutum ya san da shi kafin ya bar wannan bidiyon ko kuma ce kafin ya mu gama wannan bidiyon. Abin da ya kamata ka yi shi idan in ka zo wurin data collection ɗin nan za ka kunna shi domin idan har dai ba kunna wannan ba idan aka yi listening babu abin da za ka samu dan ba za su samu su gadarin ɗin data ɗinka ba za su samu information akan cewa ka yi spin ka yi mining ka yi kaza wanda hakan zai sa su tattara abin da za su tattara su tura maka zuwa exchanger. So wannan shine abin da suke nufi ka taɓa wannan data collection ɗin wanda za su yi bincike su shiga su duba iya aikin da kai da komai da kai. Idan har dai ba kunna shi ba har lokaci yayi to ina ganin gaskiya baka ɗaya daga cikin waɗanda za su samu token kuma zan iya cewa kaman ka yi wahalar banza. So wannan shine abin da ya kamata mutum ya kamata a ce ya focusing akai ya zo ya kalli wannan bidiyon ya taɓa wannan data collection ɗin
sai dai abu ɗaya kafin ka taɓa wannan data collection ɗin ka tabbata in dai kana amfani da MavenFi account ƙwara biyu ka je ka cire wancan account ɗin ka yi log out ɗin wancan account ɗin kafin ka taɓa wannan data collection ɗin. Wanda suke bibiyan channel ɗin mu sun san da wannan, wanda na yi bidiyo akai jiya, na yi bidiyo akan wannan matsalar jiya. So abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan data collection ɗin, za ka kunna shi kamar haka. Idan ka kunna shi za su yi accessing na duk wani information naka a cikin MavenFi. Za su yi accessing na duk wani information naka a cikin MavenFi, da wani abin da kake da activities ɗin da kake da ton ɗin da ka samu su da on-chain ɗin da kai da menene da kai, komi za su duba kuma haka zai sa su maka gadarin su haɗa komi naka, su haɗa token ɗinka su san iya token ɗin da za su baka. So wannan shine idan baka taɓa mana subscribe ba kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So wannan shine amfani important update ɗin da ya ce zan yi akan shi wannan MavenFi ɗin. Wanda ba su sani ba ya kamata a ce sun zo sun kunna da Allah, wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya tura ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Na tabbata da zai taimaka wa mutane da yawa. So ya kamata a ce kun je kun kalli wannan bidiyon from A to Z, wanda hakan zai taimaka wa mutane da yawa. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section game da wannan bidiyon, sannan ku faɗa mu game da me kuke tunanin MavenFi zai zo mana shi. Kuna tunanin MavenFi zai tsara ko kuma kuna tunanin ba za a samu alkhairi sosai ga shi MavenFi ba. So a dalilin nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗa next video.